Magoya bayan Kwankwaso sun yi yunkurin hallaka minista a Najeriya. Abinda wasu 'yan daba daga cikin ɗarikar Kwankwaso suka yi wa ministan sadarwa a Najeriya Dr. Isa Ali Fantami jiya a filin jirgin sama na Kano. Yunkurin kisa ne, in ba don Allah ya kaddara jami'an tsaron da ke rakiyarsa sun yi bajinta ba wajen bashi kariya, watakila da yanzu wani labarin ake yi na daban. Za a iya tunawa bayan lokacin da wasu 'yan daba daga cikin magoya bayan ɗarikar Kwankwaso suka tabbatarwa duniya cewa za su hallaka Malam Isa Ali Fantami tun kafin ya zama ministan sadarwa, lokacin yana daraktan ma'aikatar NIDDA. Tsakiyar azumin watan Ramadan da ya gabata sai gashi a jiya sun tabbatar mana da yunkurin kashe shi din, sannan sun yi kokarin su keta masa mutunci ta hanyar cire masa hula da kayan jikinsa, su masa tsirara bayan jifar da suka yi masa da ihu da tsinuwa, sai Allah ya kubutar da shi.